Hello? Hello, kana ina ne? Tun ɗazu ina ta jiran ka. Na, ai ba zan zo ba. Kin gani dab nake da higa Jos. Asubanci kai kenan. Ina cikin mota. Ina cikin sai dai na dawo wallahi sai na dawo. Daga can ma ina tunanin zan wuce Lagos, daga nan kuma za mu je Sokoto, daga nan kuma za mu je Akwa Ibom, daga nan kuma za mu je Lagos, daga nan kuma sai mu koma akwai mai gida na za mu wuce Dubai. Na gode. Da ka jin kunya wace yana kake shika mata kare haka? Haka nake mata. Wace ce? Hinde. Hinde ce. Wai hindi kake wannan kariyar haka? Ai mu nan da ka gani. Na yi karya ta fito. kai dai Kuma hindan nan da kuke ji da gani. Ta manne mun wacin gam. kai dai Ba yanda ban yin bambare ta ba, amma abin yayi. to Allah zuwa. kai kake lokacin da za ta ji kana wannan magana Allah ya sa ka ta ji Ka san menene? Ita fa san gaskiya take maka to amma bai kamata ka rike ka ba ta karkai mata ƙarya ba fa Ni daɗi na da ku in kuka tayi magana sai ka ce a 'yan malam. kai ka ji gaba shine To in ta ji ni sai ne. san gaskiya. Ainihin ta ji ni ma wannan zan iya kwankwaɗa mata mai kuma ta ci gaba da ita. Allah kwana. Kan Jos, haka da daga Jos ɗin kenan. kuma